wace Malam, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ya aiki. Lafiya lau. Allah malam taimako nake ni ma. Wallahi Lagos zan je kudin moto na yanke. Dan Lagos Allah zaka? dan Annabi ka taimaka min. Inna lillahi, yi zaman ka, yi zama ka yanda za a yi. Ba zai yiwu a ci galaba a kaina ba, ba dai a wannan duniyar ba. Na ga wani ya to bara ga yanda ake yi. Kai! Tura abin da ke hannu ka. Za ka bara bane? A gane? Rami haka. Rike wannan. Allah ya tsare ma hanyar ka. To he ka dan baukan mana saboda ni ma. Haka ne fa. Ka gane? Ka ga yanda ake yi ko? Ba zai yiwu a ci galaba a kaina ba, ba dai a wannan duniyar ba. Wallahi sana'a ta samu. Wallahi sana'a ta samu. Kada uwa, sai ka gani. Haifiya? Me ya faru? Kawo abin da ke jikinka. Abin da ke jikina? Ba da ka gane ba ko? Na rantse da Allah. Ije wannan magamin, wannan sana'anka ne? Ka je ka samu sana'a don uwarka. Jaji kanka. Sata. Dama haka jattijan nan suke yi, to Qur'ani ka dan ba sai na jassar wannan Ba zai yiwu a ci galaba a kaina ba, ba dai a wannan duniyar ba.